ya kamata gwamnatin Najeriya ta tsaya ta dinga gaya kanta gaskiya kuma ta dinga magana da mutane, ta san tana magana da mutane masu hankali, mutane kowa yana da hankali da iliminsa gwargwadon iko. Na farkon maganan nan, gwamnan jihar Yobe shine babban jami'in tsaro na wannan gari, tunda shine gwamna. Ya fito ya kalma ice an janye jami'an tsaro kamar kwana ɗaya ko biyu, ya ce kafin wannan abin ya faru. Kaji ɗaya? Shi shugaban makarantar nan ta 'yan matan nan ya ce karfe 7 ya ji harbe-harben bindiga, sai zo ya ce kowa ya guyi bar makarantar saboda gudun kada abin da aka zo aka abu niyadi ya faru a gurin nan. Ɗaliban nan 900 da wani abu ne a makarantar nan, wa'anda aka zo aka iya tar da su ne wannan guda 100 da wani abu da aka tar da su aka kwashe su. To kaga a nan gurin idan gwamnatin tarayya da gaske take yi cewar gwamna ya ce an janye jami'an tsaro, sojoji da suke kula da gurin nan, ai kaga kan aje a fara wata magana ko a ce za a kafa kwamiti ko za a wani abu, sai a binciki waye wanda ya bada wannan oda da ya ce a janye jami'an tsaro. Shi movement na soja a tsarin kundin mulkin Najeriya, shugaban ƙasa shi yake ba da ikon motsin soja daga nan zuwa can gurin. A wasu cases da ake samu na gaggawa, shi babban commander, chief of defense staff da chief of army staff za su iya layasin su ba da movement a yi movement na soja. Wannan shine tsarin Najeriya. To ba in su ne suka ba da wannan kusa da suka ba da wannan, waye ya rubuta musu cewa akwai buƙatar a janye wannan jami'an tsaro daga wannan waje, su faɗa. In ko ba su suka yi ba, to su bi command din a kira chief of shi shugaban sojojin Najeriya Burtai, kai ne ka ba da instruction ko ko a'a GOC da yake kasan ka ne ko ko wani commandant ne ja aka janye wannan jami'an tsaro, domin wannan shine abu na farko da za a yi. Tunda kaga ai in wannan a lokacin Jonathan ya faru ba za mu damu ba, mun san dama an yi wannan da yawa, amma a ce a ƙarƙashin kulawar shugaba Buhari aka ce an yi wannan abin da ban mamaki a ciki. Kaji na farko. Na biyun su, yanzu in har shi principal na makarantar ya ce ya ji harbin bindiga karfe 7, ya nemi ɗaliban duk su gudu su ban makaranta su kwashe su ban makaranta. An ce da suka shigo cikin makarantar nan, mutanen nan awa su 3 a cikin makarantar nan suna ɗiban yara, awa 3. Kagan kada da wacan awa ta farko an ce 8 suka shiga, shi ya ji kaga awa 4 ta fito. Sannan mutane masana gurin nan sun ce daga Damaturu zuwa Dabcin nan titi ne guda ɗaya, titi ne kwaɗin rak, shi za ka buka je. Sannan na biyu na ukunsu daga Dabci zuwa Gaidam tafiya ce ba tafi kilomita 20 da wani abu ba. Akwai barikin soja a Gaidam, kana fahimta wani ke faɗi? Kuma wannan titi guda ɗaya ne. Ya aka yi wayannan mutanen har suka yi awa 4 suna ɗebe yara, a ce ba a yi mobilizing security ba, su tare su kodin garuruwan da hanyoyin da ake fita da garuruwan don a tare wannan mutane. Ga barikin soja a gari da yake kusa da wannan garin da aka yi wannan abun. Kaji na biyu, na uku kenan ko? Na hudunsu daga Dabci ɗin nan, masanan gurin sun ce kan kai tafiyar da za ka iya fita ka ɓuya ka shiga wani daji da za a gani, ko dajin ma ka shiga a Yobe, daji ne wanda yake ba wai rain forest bane, daji mai duhuwa mai bishiyoyi ba, daji ne wanda yake skanti ka hango bishiya nan, daga nan zaka yi hango kilomita 3 gabanka saboda ba bishiyoyi a gurin nan. To suka bar, an ce daga nan zuwa wurin tafiya ce ta kai ta awa 2 dan ya kai 200 kilometers daga Dabci, inda zaka fita ka iya buya kai wani guri ko ka je kai kusa da dajin Sambisa. To in ka ɗauki waccan awa 2 kada da wannan awa 4, kaga awa 6 kenan. Awa 6 kenan, ko ba haka ba? To ko daga Damatur za a turo soja, ko daga Maiduguri za a turo soja, ko da a mota za su to, ya ci a ce sun zo wannan gurin da su da 'yan sandan da jami'an tsaro kowane iri ake so a tura gurin nan. Diya aka yi wannan abubuwan aka yi su babu wani explanation. So da haka ya kamata gwamnatin tarayya ta gaya kanta gaskiya, ta fito ta gaya mutane kuma gaskiya. Kada su kaddara za a iya wasa da hankalin mutanen ƙasar nan gaba ɗaya, ba zai yiwu ba. Yanzu wannan tsarin da na tambaye ka na gaggawa maka, ya za a kace a nan gurin babu wani sakaci ko haɗin baki? In dai ba sakaci bane to haɗin baki ne kenan. To in akwai haɗin baki, ya kamata gwamnatin Najeriya ta fito ta binciki duka jami'an tsaron. Shin jami'an tsaron Najeriya suna da alaka ne da Boko Haram? Sai an binciki wannan. Saboda abin da na faɗa maka tun da farko cewar a ce an janye jami'an tsaro, haka fa aka yi lokacin da aka yi na Buniyadi din ma. Janye jami'an tsaro aka yi, wannan abin ya zo ya faru. In ba ku manta ba, a nan Zaria Wusasa akwai wata coci
da take da akwai road block na sojoji. A ranar da safe aka janye road block na sojoji wajen karfe 11 rana aka zo aka yi atakin gurin aka sabon a gurin, ko ba haka aka yi bane a lokacin janta. So da to ya kamata a tsaya a binciki wannan al'amarin, wannan shine magana ta hankali. Kuma abin da yasa dole mutane hankalin su ya tashi, mutane su ne kallon shi shugaba Buhari, mutane su ne masa kallon mutum nitsatse kamar wanda ya san me yake yi. So da haka to in ku haka ne, ya za a yi ya bari a ce wa'annan abubuwan suna faruwa akan idan sai yana kallo? Ya za a yi wannan abin ya faru akan idan sai yana kallo?